farin an sai wani kudin ajiyar lalurin kurida. Abubakar ce da gilli ko ta bi farin da kuma da jiwar ajiyar ne. Da wurin ajiyar nan. Alhubu ikin kuni. Alhubu iga yin. Alhubu yin urin challenge. Alhubu yin shugun. Ba ya kuma. Mita da nan kinga. Abu ya zama ta gano Allah du share kuni. A cikin ta su farin da biya muke farin da biya muke. Ba sharti an yana sharti ke buruni. Diga muke ha buli. Farin kan da kuma da tawaruwa jan a rashin tiyan ka a gida ga da gahutu biya mai biya mai an wani sarki an wani sarki ke burundi diga mai kana bono ne dikin ga ya ko ba ga yi ga yi ko ba ga minne ne ko ka ha shume ne ko ka ha mu challenge na an duka da jeri ma gata da kuma da kun no a tun da mun fara ga biya mai ko ba na champion kala wani yan biya mai shan biya mai yan sarki ke burundi diga mai kana gi Ahon. Isoro tammi, kuma ni faranga ta kwa jan loyin ko da. Kin ma shi ho ga ho, dun da ga kili dum idu mai dai ai. Abubakar shi da re. Umar bin Khattab, Umar bin Affan, Ali bin Abi Talib. Abdurrahman bin Auf, Jubair bin Awami, Talhata, Sha'ad, Sha'il, Abu Ubaidah, Usman tammi. Karamu, bom, amaru, o chanan karalem, o cara dalil kebe gutu juman challenge, o cara tini sharia ganta, yo juman ta, bom, yo gunu iti ken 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 ta sharia nuku, ken ta kapa sharia nuku, sharia, ken diga men diga mu hayo kara, iti ken ta kapa sharia nuku, anga sharia watu njakote, pana challenge makina mwa. Ajuan cajen kerana apa? Asal orang dah na. Saya istilah cajen macam mana? Kajuan cajen kerana apa? Cajen macam apa jangan je. Juan kerana apa? Amak asal cajen macam mana? Selalu hari anggap kita hari kahani. Asal cajen ngaji mai. Ajuan cajen mau ngaji mai. Kita ini kibing itu yang hujan yang dengan yang tak kibing. Ha? Bawa kibing dengannya. Kibing dengannya. Bawa asyam kunjangan. Per exemple, an kal ji adu. An kal ken na nomba. Antai. Ah, an kal ji nomba. Pa inga aga ngi taw maga fani. An kal ji ju. Ju an kal ji jawu. Ken na nomba ji ba. Aga fani, abu bakari ga taw. Ai ju an kal ji so. Ma maga fani. Ken ka ga fani, umar wani ju an kal ji so maga fani. Usho ne ka jali. Ken na nomba ji ba. Antai. Alu hani, ala ga jalo mallami hakubi ma ngira Allah ko ulai ko kafiru. Sheri ma kuma Allah ka kebe yakka sheri ma kiji kunni kafi kunni kafi sheri ko li sham kire ni cikin kiji ba wala tuwa mun ka jaje ni kiji ba mun tare ni Allah ni ke ko wala ni ko wanya kana kuma odon ga jama'a ni kuma ga kiji a to shin kafi ne buda no shari al mami a kana shari ji shuru juma dari a rasa da hanin kan ikan arwa ta ni garan mangan ya tuwa ne tuwa al mami Misalnya tu orang itu main selkar. Ni kalau mangga tu, mana cuma satu ni salah mana satu. Ibu sih ye. Ni kalau mangga ni. Mana agama sah heba. Paling ngaji, siapa cuma cari ni anak lagi calon kaji. Agama ni. Ya haram. Jangan lah kau yang kau sahina. Bauk, kita ada nak kura air kura depan aku eh. Juga mana aku? Allah mesti faham untuk kita lakukan. Ya aku sih zaman kita lah. Allah. Jangan orang kena. Ya kalau apa? Ah, kau belum makan yang abah cium ni. Eh kalau apa? Kalau tu saya nak kena hingga kau ni. Ah, kau kau jahat ni. Kalau jahat ni, kalau aku beri modal di sana. Ali borca ini munding. Oh borca juga kiri bahagian. Oh mana hai borca ni? Saya nak jumpa kita kan? Oh ada borca bahagian juga kiri bahagian. Allah. Kau belum makan yang. Bo, nukul mereka juga kasih bujang macam ni ha. Betul. Ha? Wah, orang mau ke, ko faring salah salam. Jangan. Ko juma je ayah yang kau kuarab. Ya gunti jiharunya nak kawat je le. Juma cari. Kau berani makah? Kau berani makah? Ayah yang kau makah?
juban ga yin ga ya kafarin ma shurin ya gurgun ya kan ba ki ga ya kan hare shi basha bu mai da cin mulkin ga madina sai juban kan tishurun mun kin mai maka kafara kun ku zuwa ya murun no basha bu mai a sai sai mai basha bu mai a mun duk ko ta ga jangin ya ne kin ya ni fa ina hare ka kenye a ga juban kan tishurun kin fa ni ma madina maka wala ما كان هذا المكان أشياء تلفوني فايني كلامي كلامي نتيجي كلامي نتيجي شو واجه ما نجلي وين واجه ما نجلي آخر اليوم تجوا نكلم هذي يبغى جابين هذي بقى توين جلينا كشوف ممكن توارو إذا من ما كان باني جوا نكلم هذا شو واجه ما نجلي kuma da juman kalli dari kan nayi da juman shadar kalli ba shi da juman kalli mutumin shoro ga wani wani in dari in da juman kalli sai fara kenya in da ahilal shoro wani kun ta kalli ni miya ku shi ya jaka ga wuri ke ko da kar lambo ku shi ta kar lambo iya ta ga ga ke yi yana ni ibe da ga da an ga gira run mun adikan ni maron ka wai kina bangani a ga da ku aka mun nari ani ce aha aga kuma shi ku su ko no kun dun tuare da shi ko no kuma kun kuma ta shagara ba tiya kuma ta shagara ba ya ka kida ba ku ga ka ga ci ona ka sunya ka sunan dai juma'a juma'a ta ka sunan dan shi ne to ki to kurare amma ki kurare ka ga ci da mun dan kan ka ga dan jin juma'a ba ka sunan dai ka zo ke ban mu ka zo ke hoyi ona sara ni an ga shara ga ran baba amma ran baba ni mugo bi an jin jare ke an Allah kin yasu an da hotan kin fal an kin ka ko da juman dai kare juman dai ko bai mai juman dai amma ba jawai kare an juman dai wato bai juman dai asko wannan juman dai no almai be ga qurban karangana ha almai be ga qurban karangana anana qurban ke karangana arabu nyai yo anta wuridu ado gari almai mi ke juma su an qurba bana nya karangana geli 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 a genci ke a shi ke ka tankar ke shi ma ko wa ko na ke tanga yo ma suro yo ma suro ngal qurban tanga ken na ga ba ga kare yo ni ga ku sa ke tanga yo ken ga juma na kambo ai ku ba ki ran dali ha ku ba bana kara ne ne ku na ga wuri tu a ga ta wuri tu ki le ma ya na kara ba do kara mi ke kare ke ya kare ke to na nan ni ba ga wuri tu a ga ta wuri ki le ma ya kara ki da bi ko fa shu da yu da ala ki shere ba ga di ba to indi shi an ke mi da nu koru ko ba an nan ga ga ke ba ga da yu ga kin indi shi da ga da fatu da yu da ala ki shere ba to indi shi ke da jam ke da bari a ga tin chali ha ku ke chali bi da ba ga ta lo ha ba ba da Oye, ¿qué le pasa a la otra vez? Ah. Ramón, ¿vale? ¿Hay que hacer algo? Ramón, ya es una... ¿Ah? Sora tu cuento, ¿verdad? Ah. Mira tu cuento, ya, hombre. ¿Coño? ¿Ah? No, Sora tu cuento, ya, hombre. ¿Ah, hombre? Mira tu cuento. ¿Ah, qué tal? Vas a tomar. Vas a tomar. Ah, bueno. Ajá. Mira por allá, acá en la chari. Ah, una. Anda, una, tú ve. Anda, a la chari. Aquí está. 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 Aquí ki ne tren ko yi ran tren ki ne ita ne yi bi biya eh da shi dai ki ne eh mu len tren de ko sai fi aro ki ne tren ya ri da ta sai
ويأبدو إن رب هذا البيت كيكون بكما الذي كيكون بكما أتأمه من جوين أغلي أن يتبلغ عشيني وأمنه من خوفين أغلي من تنعب كنيات كل شيء تجدنا نقصان غير الهم كابي هذا كم يجعله إذا كان نقوم إن يالا كينا ينخاقون دي ملين دي إذا أمبادو كيكون بكما بغلي أن أتأمه من جوين أغلي أن يتبلغ عشيني وأنا من خاف إذا كنت أنا أبكي إذا كل هذا تجد من نقطة ثانية كنا بكي هاي لا بقولي شيء قولي كهم عنا إلى في كهم عنا بس إذا تشتاي تر أخا مدينة عشان ترندي والشيء في أرب كنا إذا ترندو إذا ترندو إذا كم فلم بين فلي أبو دينا مطلب بهاي البيت كم في كمان من الذي كم في كمان بأتعب من جوين أغلي إلي لاني قلت بلنا وأمل من خوفي إتي يقول أن ديامكو شلما ما خداري شلما ما ماكو إتي يقول شلما ما رمانا ما لك حجو أتي أنا قرآن أكمل أنا قرآن كربا أتي يقول إلا كرب أتي لي إلان قليشين حجري داري أكمل أنا حجري يو كيشو من بتكا تينغا دعنا كم بكي كمان بتوانا نكو كم بكي فجاء بورا بحال البيت كي كم بكي كمان ولا كمان بتو وكاتي عاد كم بكي كمان بتو إذا كم إذا كم بكي بتو إذا كمان يابتا كي عاد كهجو إذا كم بكي بتو كي إذا كم بكي كمان يهرب غاري الكل كي ما مات كمان با أيا دم بيجي أولا كم بكي بتو أيا دم بيجي أنا دم بيجي هنا أولا كم بكي بتو كم عندي خوارم هنا kan linga wa kugaran namu me shi shi kan mana mako kan mun haje baje yan kan mun shi ara mako ana ina ga makana ala kai daga na nan ta dika ti daga ke ne ina ta ko mun kika mun ina ko mun kika mun ka banya ba ta riga ta ba ta ina ko mun kika ina da ko mun kika so ina Allah an tina ka ba da ban gai nan fiji kan mun ko mun kika ko mun kika mako kan mun an ga da kira ka ba amma da ko mun kika so ko mun kika mun yana an da kinya ba so bari abu kura bahaya ina ba shi ke kompyuta ba bare da shi ke kompyuta ba dan shi ga bare kuma alako dan min ga bin kuni kin fata mu kin fata mu da yara ga sakana ko yi kasan bare da kadari ne abiya a tan bi da kompyuta an bar da kompyuta nan ba to kompyuta kuma ba to eh ko kan kompyuta ba ga ba to na ka ora ora bi ora yi jona da ban ganni ba ora kompyuta ba to ba ai ibi di saka jumu mari kami nya cleaning ya rasulullah ali atin tunu nu nya ya am pakai mu hilo ki adi mari kan nan ali ike yu ka tunu allah ga dita ga atini ba ya ba ala ki allah ga dita ga atini ba ya ba man ne ga ga ki in ci adam da ya cin hana ka ukwai da jami'an hana Allah ka tani bai bai shi ba aka da an ji da Allah aka na cin hana Allah ba la ba to ba Allah ba ta da yawa gari ne a cikin Allah gari kira tini ke ba na ba in ka ga an yi shi da Adam da mun da cin kur sai Allah ga nan an ji da wani an ga shi da wani sai Allah ya bari Allah ko ba amma Allah ba sai ni cin jinfara cin jinfara ni Aji gama a kullum shi da Adam da. Aji ne da jahan, aji ne da jahannama. Jahannama ka. Iki da jahannama. Ike da hanta, duwan na hanta Allah dangane, duwan na hanta hotar dangane. Mun ya gudu da in shi ka tora ne na jini. Ike da jahannama tora ne. Duwan na hanta ke dangane. Duwan na hanta cire tana dangane. Duwan na hanta ga Allah dangane. Mun ya gudu yuri bini. Dan na hanta. Ka tuni tuni hilani. Ani tun shi kani Allah ga toni ba tun nore ne aljanna aka oba je ganin hawo shurin wanda ga burin ta ne wato yi ba wanda aka bawo ni aljanna ta ana ta ana ba ba da mama oba je ganin hawo shi sun ta Allah dangane oba ma oba ta hai ba in an hai ba to wanda ga cin ko kini kini ne shi kani kin nan da tabi a cikin ya khate ida lange ida khate mani gama aljanna fa da kin tafi kai mu da riga ce lokata arin ga bu bai ka ga ta kadunan
Ni ri da nyallo. Na ri na biro su ma ga ga mo.